رجالا من العالمين. ويقول الإمام البهاني: نورك الكل ووراء أجزاؤه يا نبيا من دليل الأنبياء. يقول مولانا صاحب فرقة جامعة الكرى رضي الله عنه: محمد بن عبد الله غير مشبه به بشر من رام ذلك سفه. إذا قلت عبد الله سيد خلقه فقل فيه ما تخشيت لا تخشى الإكرام. وقال: إن ختم الأنبياء فاق أسار الأنبياء بحر سر وثناء تمزوش وابتدائي. يقول الشاعر الملتاني: وجود رسول الله لما يقيدي الطيبة والبيت الحرام المشيدي. فكيف يكون القيد في بلد له وكل وجود من وجود محمد صلى الله عليه وسلم. بالاختصار الشريف، هذا هو المصطفى صلى الله عليه وسلم، وما علينا الا ان نقتبس من اوامره واخلاقه ونستنير به في حياتنا وامورنا كلها، ونحسن به ونحسن به اخلاقنا، ويكون كل منا يحب لاخيه ما يحب لنفسه. يقول صلى الله عليه وسلم: المسلم اخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. وقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة. صدق الله العظيم. وختاما، فاني اعود اشكر واهنئ الشيخ عبد الودود هارون وكل الذين قاموا بمساعدته لانجاح هذا الحفل الكريم والمولد الجسيم، واهنئ جميع الحاضرين من شتى اللقاء داعيا الله تبارك وتعالى متوسلا بحضرتي نبوه ولايه ان يجازي الجميع خير الجزاء حتى يعودوا الى اوطانهم بكل خير، وان ياخذ هذا البلد سكانه رئيسا وحكومه وشعبا. ويبارك لكم في سمائكم وارضكم، وان يزيد لكم من ارزاقكم، ويبارك في حركاتكم وسكناتكم، وان ينصر هذا الدين الخليف وينصر المسلمين. وفق الله مساعيكم وسدد خطاكم ودمتم فوق ما رجا ظلمتم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وذاك أو وذاكم صاحب الزمان إمام الأئمة في جميع فرق التجارية في جميع بقاع العالم، سيدي ومولاي، سيدكم ومولاكم الشيخ أحمد تجاني عليم سيزيد، أطال الله لنا بقاءه وكل عام وكل خير. والسلام عليكم. عز وجاه فبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة، واختم لنا بالخيرنا من لا لنا رب سوى الله. اللهم صل على محمد الفاتح الماء وقدوتنا سنسيس خليفة صاحب الفاسي إمامنا حسن سيس النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أيحيى أنت من هاج بفضلك شيخ إخراجي، لأنك صاحب الفرج وإنك صاحب الأقوى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. خديم الهاج سمان إمام الكل في غانا، إمام زاب الدنيا وأخرانا فلا غروى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. مؤاذ ينادي بصوت المريد يريد السديد منك الوجود، مناجي علي يا سيسي تقيا
أحب الزوايا وزاك الفريد أميري لزنبو طيب السعيد رئيس مين استزل بودي فلا أترك الهاجي إبراهيم لموشي زيما به يستمد قريشي هنيئا لكم لمستمو نستمو مفهدين أبو عبد الحميد والهاجي يا رئيس جليل وبشرى لكم تقولي بسعيد وشكرا لإسماعيل بن الحبيب شريف فاق بن عبيد المجيد النبي محمد صلى الله عليه وسلم manya
masu daraja sun hadarci irin wannan mazauni manyan shekanne sun hadarci mazauni almajirai irin mu akan ajiye mu ne gaba mu shirya wasu abubuwan da za mu yi albashin bayan mun ƙara abu da za mu yi su zo su wanke fage su yi bayani yadda ake bukata to amma shekunmu jagoranmu Sheikh Ahmad Tijani Ali Sise duk abin da muke son mu ji na wallahi an ji inda Sheikh Musa Atiya zai gwargware irin abin da shugaba ya shimfiɗa a wannan mazauni kusan ba alimi wani ya ƙara wani zance ba illa a yi zikiri a ji saƙon shugaban ƙasa a yi addu'a a watsi kuma alhamdulillah alimi ya zance da mintoci 5-10 game da maulidin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya tara mu nan sai son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba mazauni da za a tara jama'a irin wannan bashin kiyama ta kai Allah ya tambayi waɗannan jama'a dalilin tarinsu wani tara jama'a wa'anda aka gayyata suka zo ana nemi hujja a gunsu don sun samu hujja kwakwara sun tsira Allah ya samu cikin mazuwa tsira ɗan ba hujja sun tabi Allah ya kiyaye mu a kan haka ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sai tara jama'a ko wanda aka neme shi a gurin taro ya yi binciken taro ya ga ya yake game da shari'a da musulunci in ya dace da shari'a ya tara ya tafi in bai dace ba ya yi haƙuri kada ya tara kai ya tafi al'ada ta gudana idan zama ya zama irin haka iyayen mu shahannan mu suka mana bayani don mu samu nutsuwa kan wannan taro da yake mun zo ko mu tara akan haka dalilin taron mu na jin Sheikh Ahmad Tijani Ali Sise ya mana bayani ce nuna godiya ga Allah kan ni'ima wanda Allah ya yi mana ya yi ni'imomi ba su da iyaka amma ni'iman da Allah da kansa ke gwadawa ya yi ni'ima wanda ina mana gori a kansa har da mutum mai daraja ya maka alkhairi daban-daban sai ga yana ma gori kan ɗaya cikin alkhairan nan ka tabbata wannan alkhairin nan yana da muhimmanci a gabansa ba irin abin da Allah bai mana ba Allah ya samar da mu babban alkhairi ne Allah subhanahu wa ta'ala mai shi wa mutane babban alkhairi ne Allah subhanahu wa ta'ala ba irin abin da bai mana ba amma Allah na cewa laqad mannallahu 'alal mu'minin wallahi haqiqa ne Allah nayi babban ni'ima akan mu'minai wani irin ni'ima ne sai Allah na so ya mana bayanin ni'iman nan shine samun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko a cikin mu babban ni'ima kenan Allah ko ya ba ni'ima ina son ni'iman nan ka nuna wa duniya ai maka ni'ima amma bi ni'mat rabbik fa hadis ya Allah ni'ima da Allah ya maka nuna wa duniya Allah ya maka ni'ima da tsira aminci na cewa inna allaha yuridu an yara athara ni'matihi ala 'abdi Allah na son ya ga alama na ni'imarsa ga bawansa in Allah ma ni'ima ka nuna wa duniya Allah ya yi maka sai Allah ce duk ni'imar da yake nayi muku wanda ni na fi ganin muhimmancin sa ni'imar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu mu muke nuna wa Allah na godiya shine irin wannan taron taro ne wanda mun tare juna muna cewa Allah mun gode maka don ka mana kyautan abinda babu irinsa ba a samu irinsa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma muna matukar murna da cewa lokaci ya kai na farin cikin haihuwar shi wannan shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda za a tambaye mu hujja akan haka za mu ce ya ubangijinmu hujjanmu na wurinka Allah ai muna koyi da kai ne kai da kai ko da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ka cika tashi dukan kamala ka bashi
amma duk da haka kakan aje shi da ce ka ga masoyina ina son baka labari zaka fuskanci wasu matsaloli daga gida da wajen gida to amma zan nuna maka magani da zai sa kai nasara kaga annabi adam alayhi salam shine farkon mutum da na mai da shi mutum da kawo shi duniya da bashi annabta amma a cikin abin da yake na bashi nazariyarsa a tadinsa da aka ce da shi babi ya kauce masa Allah subhanahu wa ta'ala yace annabi Nuhu alayhi salam ne Allah na mai da shi farkon annabi da na ba manzanci a wannan gida na duniya amma a cikin ayyana ne Allah na bashi dan sakana ana ya kauce masa mai daki ta kauce masa mutane sun wahadda shi masoyansa sun wahadda shi amma yayi hakuri da wannan hakurin nan ya iyaye nasara an wannan addini ya tafi daidai ya gane Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina son baka labari annabi ibrahim alaihi salam ga ira mun yake ya fuskanta na matsaloli ya kai an jefa cika cikin wuta amin saboda yana kaunana annabi ibrahim alaihi salam saboda yana kaunana da guda ɗaya da na bashi da ce yayyanka ya yanka don yana sora annabi ibrahim alaihi salam ba ku kira abin da bai yi ba kai ma kai hakuri wa hakaza wa hakaza jama'a isho ibrahim yanzu Allah ya tabbata gare shi yace in ya zama da annabi da yake yafi kowa cika a wurin daraja Allah na bashi labarin annabawa don su shi manzo Allah ya nazo ina ga mu masu rauni imani ashe mafi kyau mu ma a ajiye mu ana ba mu labarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin zama da yayi abin da yake ya fuskanta na matsaloli yanda aka yi magance wannan matsaloli sabansa irin fama da suka yi har wannan addini ya same mu dan me zuciyar mai kara samun nutsuwa wannan shine sirrin yin maulidi inji Sheikh Ibrahim da ran Allah ya tabbata gare shi jama'a in wannan shine hujjar mu babu shakka dan Allah ya tambaye mu mun tabbata muna kauna muna da hujja Allah ya tabbata da mu akan haka malamin manzo Allah malamin tibiyar za ku goma kamata yi musamman ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wane ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zame musan wane ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai ba mu musamman da Allah dan manzo Allah ce la ya arfuni haqiqatan ghairu rabbi wa wanda ya san hakikani na sai ubangiji na Allah kadai ya san annabi annabi kadai ya san Allah to jama'a yanzu ya zame mu san annabi sai mu komo gida wani gida nake nufi mu komo gidan Sheikh Ibrahim yanzu Allah ya tabbata gare shi a duniya yau wallahi ba daya da ya san wane ne manzon Allah sai Sheikh Ibrahim ko ba samu daya da ya san wane ne manzon Allah sai Sheikh Ibrahim yanzu Allah ya tabbata gare shi shehu ya magana mun manzon Allah ba su da iyaka ma mu komo wannan kusance rasulun min al-maula wa adam lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama jama'a kuma sai sho Ibrahim ba ko ga kokon dubi bayana ko kalli jika sho Ibrahim in kun dubi shi kurun ko sai sho Ibrahim wani abu ne kuma kuma sai sho Ibrahim ba wallahi la ya'rifu illa Allah wahdahu wallahi ba wanda sai sho Ibrahim sai Allah kurun والمرحم من يحبه ظهر في المسجد سي النبي محمد صلى الله عليه وسلم شي كدي سان شو ابراهيم كذا شي ابراهيم كدي شي يسمى من الله يجي منزو الله رسول من المولى منزو ني دغ الله واني يرن منزو معناسا واني يرن منزو ني دبا تبع يرن سبا من المولى دغ ابنجي وادم لم يكن لوكتي منزو الله كي منزو الله annabi adama babu shi kafin a ce mu mutum sai ya zama da na annabi adam ko jika na annabi adam wato shi ibrahim yace
manzon Allah yana manzon Allah lokacin annabi Adama babu shi ya fada ne a son ransa ko ku a'a ya karbo ni daga harshen masoyinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nabiyyan mursalan arifan bi nubuwwati wa risalati wa a'lamu bayna al-ma'i wa t-tin ce ni na tabbata illa annabi Allah bayan annabi Allah wanda Allah ka aje shi yana ba shi usul labarai mursalan manzo na Allah wane ne manzo wanda ake aikan sa zuwa wani wuri yanzu manzon Allah yana annabi yana manzo wa ake aikan manzon Allah zuwa gare shi ana aikata arifan min huwati na sanni annabi ne ko ku ce ai a cikin sanin Allah ne ce a ni da kaina na sanni annabi ne na san ni manzon Allah ne amma a lokacin annabi Adama yana tsakanin ruwa da laka wani ruwaya ma ba Adamu ba ruwa ba laka lokacin wa kenan ba kowa sai san manzon Allah ke cewa liwa arabi la yasau fi nabiyyin mursalan wala malakan muqarraba ina da wani irin lokaci tsakani na da ubangiji na wannan lokacin ba wani annabi da aka ba manzanci ba wani mala'iki da ke kusa da Allah ba kowa daga Allah sai ni annabi Muhammad jama'a illa bane ya zama haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne ba annabi Allah ne manzo Allah ne ya san shi annabi ne ya san shi manzo ne lokacin ba mutum shine Adamu ba kowa manzo Allah lokacin wani irin abu ne sai Ibrahim Allah kara masa karama Allah kara masa karama kuma Allah sai mu kara gane wani ne shi Ibrahim yace waye buƙa rasulin sai wanzu yana manzon Allah dole wani annabi duka tun Adama har Isa kafin a ce kai annabi ne sai ka zo duniya daga duniyan ma sai ka samu shekara 40 ko kusan haka suna ce baka annabi ko a baka manzanci in an baka annabta an baka manzanci sai akwai iyakar lokacin da za a baka in an ce rayuwanka ya kare annabta ya kare manzancin ka ya kare amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana annabi yana manzo to ba kowa sai Ibrahim ya ce waye buƙa rasulin ya kuma zo wannan bashar domin a can yana annabi yana manzo a kan me Allahu akbar ina sirri na Allah ina cikin alamul amr alami iri biyu ne akwai alamul halk akwai alamul amr ina cikin alam wanda yake nan al'amr lokacin da Allah yake son ya tausaya mana mu a duniya shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to kai manzon Allah abin da muke bukata ka komo ka zama bashar ka zama halitta to wannan halittar nan ne ake haihuwa amma manzon Allah hakikatan ba mai haihuwarsa wani ya yi guntu ya shi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad wanda yake albashar shi aka haifa Muhammad wanda yake asagir shi ibn Abdullah shi ne aka haihuwa amma Muhammad Rasulullah Muhammad al-Kabir wani ya yi guntu ya haife shi ko kuma cikin tahiyya dukkan muna tahiyya ko assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh manzo Allah ina tayya ko bai tayya ina tayya yake yi ina ce assalamu alayya ni assalamu alaika yanzu ba ke ma wai sallama ka Muhammad Sagir na Abdullahi cike salati ina to assalamu alayka amin sha Allah ya tabbata gare ka ya Muhammad al-Kabir Rasulullah sa jama'a
gashi halaira a baya na ko lokacin da aka bani takaitaccen lokaci ne bi zambi ma kun fa malibi sallami rasulun aminun huwa hadura wata rana yana zaune tare da sahabbansa kowannen su na irin bayani na sanarsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya fito shi lallai na ji firanku kuma babu shakka kun sani gwargwado to amma ina son babu labari bayan na koma ga Allah sai na Abubakar ka koma ga Allah akwai wani saurayi zai fito ƙarnin manasi ana shi da shi wasu ƙarni sai na Umar sai na Usman sai na Ali da na Ali tabbata gare su in kun sadu da shi ku ce ni Rasulullah ina gaishe shi ya ba ku labari na ya sani shikenan ana nan lokacin da manzon Allah ya kai ya koma inda ya fito sai na Abubakar ya bi shi sai na Umar dan Khattab yana niyyar zai haji shi na khalifa sai sha rubuta sunan duk mai bukata aikin haji aka rubuta suna manyan sahabbai da aka rubuta aka je aikin haji da aka haɗu sai na Umar dan Khattab sai shi mutanen ƙalul manazil sun zo aikin haji aka ce sun zo aikin haji shafarmin su aka kira su sun kiɗa yuni cikin kukura da wani saurayi mai suna wasu ƙarni ta ce a yaron wani yana kiwon dabbobin mu da yake za mu yi hadaya da shi ina yake suka nuna yadda yake sai na Umar dan Khattab yayi ishara ga 'yan uwan sai na Umar a Usman da sai na Ali bukatar mutabiya suka nufashe shi da suka ga inda yake kiwo suka yi sallama gare shi sai ya amsa musu wannan amshi da ya musu nan abin mamaki kowanne ya kire shi da sunan shi da yadda manzon Allah ke kiransa suka yi mamaki kai waye nuna maka sunanmu da kuma irin yadda manzon Allah ke yabon mu da shi wanda ya nuna maka sunana da inda dalilin da na fito shi ya nuna mi a nan ya nuna musu ma kusan ya fi su ma sai da manzon Allah kenan bayan sun fira rikin zafi tsakaninsu da shi sai suka ce annabi ya ce ka nuna mana ka san shi ne shi ne wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka shi zan ba ku labari shi ya rantse da Allah wannan ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiya lam tudir ku min muhammad illa zilla ba ku rinziki komai ga manzon Allah ba sai ilwar manzon Allah amma hakika ne manzon Allah nan wallahi ba shi kuka rinka ba ke suna mamaki ce kun taba tafiya da manzon Allah suka ce kwani da gaske kun taba ganin inuwar manzon Allah suka ce ai girgije na tsare manzon Allah sai sa ba mu ganin inuwar manzon Allah ya ce a lokacin naku inuwan kuna ga suka ce muna gani ya girgije bai tsare naku inuwan ba ishara kenan dan cewa wanda kuke tare da shin nan shine inuwan amma hakikalin wallahi ba ku san shi ba shi in kun je kiyama hakikalin manzon Allah wallahi sanin sa sai in an je kiyama eh a cikin bayan Allah ya ce gustu fil jatil ma'arif aliban lil wuqufi ala haqiqati muhammadiyya tabayza bayni wa bainaha alf hijabi wa sa'a waya alf hijabi law dawnawtu lil wahidati minha la taraftu kama tasar bashara iza ulqiya fil nar sinani min qusan san menene haqiqani anni muhammad sallallahu alaihi wasallam sinana tsakani na da haqiqani manzo Allah ko shabaki dubu ko dubu biyu ina na kusa da shabaki daya a cikin wayannan shabakai da na kuna yana gashi ke kuna idan an jefa a cikin wuta malaika jibril alayhi salam
shine wanda ake aikowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai inda manzon Allah ce ya malaka Jibril kai zamani fa mai tsawo kakana annabi Adam da kaka debo laka da aka shirya shi kakana annabi Nuhu da aka aiko gare shi har zuwa annabi Isa har ni shekaru kanawa kishi da su'alam ban san ya shekaru nawa sai dai a sama na hudu akwai tauraro ina hudu a kowane shekara 40,000 na ga tauraro na su 72,000 masu Allah ya bayyana mamaki sai ce ya malaka Jibril shin ka san wannan tauraron nan wani irin abu ne insha Allah wa rasuluhu alam ta shaida Allah da manzansa da su asali kaga anan kun san malaka Jibril arifini kamata ya ce Allahu alam Allah ya san don lokacin da kike ganin tauraron nan ai ba hajji manzon Allah ba amma sai ce da Allah da manzon Allah su suka san wannan tauraron sai manzon Allah ya fa yanzu tarbi wa jalalihi ana zalikal kawkab na ranar girman ubangiji na da waya ubangiji na tauraron nan ba wani bane ni ne Muhammad Allah ya halice ni ba komai ba kowa kamar shi kan karanta mana Allah ya kuntu kandan ma'rufa ba mahfiyan lam uraf ni wani irin taska ne koyayye ba sanni ba fa habattu an urafa sai na so eh sanni abin da Allah ya fara yi ne al mahabba soyayya fa habattu sai na so an urafa sanni bayan wato mahabba sai ma arafa sai ce fa halaktu halka sai na halicci habitta ne sanayya ga wannan halittar nan fa bi arafuni da wannan halittar nan kuka sanni ai ni ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaka Jibril alaihi salam eh mamaki anan yasan lalle shine jagora amma yau ya zama shi ke bi ana mai jagoranci me yasa lokacin da ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi manzo Allah ya ji dadin sa kishi malaika kana zo tomin ne da sifa na mutum ba ka zo amin da sifa malaika ita wallahi ba ka iyawa in ka ga yanda nake babu shakka kana narki kishi ina ba ka hakuri in bayyana gare ni yanda kake yana mai zuwa Allah Allah ce bismillah aka ba manzo Allah karfin da zai iya jiga malaka Jibril malaka Jibril yana da fuka fuki da nishida da biyo ke hawa sama ya sauko ya komo ya kankanta kankanta ta yanda manzo Allah zai iya ya kallon sa da ya bayyana ga manzo Allah manzo Allah yana albashar yana mutum Muhammad albashar da manzo Allah ya gan shi ya gama duniya duka ce manzo Allah ya sumi manzo Allah ya suma da kyar ilal lasheshi ya samu hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rungumar da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da manzo Allah ya koma gida nana Khadija ta ce ya rasulullah ya rasulullah yau wani irin haske ne wannan wani irin haske ne da shi malaka Jibril ne ya rungume ni ya shafe ni wannan haske kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ashe abin nan da yake ya faru nan duniya yace malaka Jibril eh mu haɗu ne ma na gwada maka yayin da Allah ya aiko ana neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau sama zai gana da Allah bayan sun kai sidratul muntaha malaka Jibril alaihi salam ci iya kana ke ga daga nan ban iya taka ba an ich inna taka na kuna yasa ya rasulullah ka ci gaba a sanar da ubangijinka annabi sallallahu alaihi wasallama da ya move kadan sai harari rafraf da ya harari rafraf sai shi malaka Jibril ko Allah zaka duba ko nan zani malaka Jibril ya akai ya akai rabar shi dan taka kadan da manzo Allah yake malaka Jibril ce fadi suma manzo Allah sai mamaki ya akai sai manzo Allah ya kama malaka Jibril yadda ya kama shi a kasa ilallashe shi zuwa can malaka Jibril ya farfado yace ya akai yace ai na rike na bace ba sai amin nake cike ni insha Allahu akbar yace ka tura
kani irin haka ina so ga ƙara fahimta na ne ya koma kuni ɗan uwansa suka ta mamakinsa yau wani irin kyawo ne Allah ta ga zaci ne ya ce ina ne yana ga zaci ai ga abin da ya same ni wannan kyawo ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya rungume ni wannan kyawon nan da kuke gani jama'a wanda malaika Jibril ya shafi wani abu na kyawo su ina ga mu ya za mu musan shi malaka jibril bai san shi ba kowa bai san shi ba wa zai ya za mu san shi ba mu san shi ran tashi alkiyama dan nan manzo Allah ya ce wannan rana Allah ya tara kowa da kowa maza da mata duka wanda a matsirara maza tsirara mata wannan ne kadai Allah zai karrama shi sura na aljanna na rashi ce rasulullah maza da mata tsirara kuma suna tare ce ba san shi namiji ne ko ita mace ce wannan rana kowa na cikin tashin hankali to amma abin mamaki annabi ya ce wannan lokacin ni Allah ya girmama ni ya bani matsayi a kosu bayi na Allah da kirki masoyana suna tare da ni amma lokacin annabawan Allah manzannin Allah kowa hankalinsa tashi nafsi ne kuma Allah ce wa ummati amma ummati ku ji tsoro ba kowa ko al'umma na kwarai kuna tare da ni al'umma na wanda ka Allah ce in kiransu ga addini da su ne wannan lokaci za a ji wani annabi Isa alayhi salam karshen kenan ya ce ai kafin a ba mu annabta a ba mu manzanci mu ma zo duniya ai shi an zo da mu kan wani uba ya sa mana hannu kan takardunmu kan cewa za mu zo duniya mu yi masa aiki mu yi mai shimfiɗa in ya same mu mun bar aiki na shi ne in bai same mu ba mu bar baya ni na bar baya su ce gaskiya ne kun tuna wani lokaci an tara mu a Baitul Maqdis malaika Jibril alayhi salam ya kawo shi gaban mu ya ba mu sallah kun tuna kushe mun tuna ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina yake tsakanin mu ce gaskiya ne to haske su kuke ganin nan jama'a da suna cewa hasken nan na Allah ne yace hasken Muhammad kenan kuke gani kun je gaban shi bukata za ta biya suna za a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce ai koda ma kuli ke gira ana laha abinda kuke nema na wani ne ke da wannan abin wannan shafa'a na ba wanda ke da shi sai ni wasu irin mutane ne min qaba'ila shatta kabila ne daban-daban suka haɗu ba abinda ya haɗa su ba duniyanci ba ne ba san girma ba ne ba wani abu ba ne so Allah da so na ne annabi Muhammad ce tara su ne shi Ibrahim ya ce jama'an ganawa ba so ne wa'annan jama'a ba to ba wani jama'a da wanzu Allah ke da fishe wannan jama'a jama'a to Allah ku bi fuskokin da suka haɗu nan jama'a ku bi jama'a da yake an halarta nan wani ƙasa ne bai zo nan ba wani gari ne bai zo nan ba ku nemi shawar da kai shi ba ko ba ya san shawar islam na zahiri in ka dubi shai ahmad tijani kamar shai ibrahim kai kallo ba haka nan ba ne kamar sa kurun wallahi ba alkhairin da fi shi man nazara ila waje alimin fa ka annama nazara ila wajhi duk wanda ya dubi fuskar malami kamar ya dubi fuskar na ne in ji annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya kira mu muka zo nan mu zo mu kalli koyan na fusaku na alkhairi Allah ya saka musu da duka alkhairi sun ce mu zo mu dubi fuskar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wasu suna cewa Allah ya sa mu shiga aljanna sai da shi mun aljanna ciki bayan kana cikin aljanna kana cewa Allah ya sa ya baka wani alkhairi aljanna me manzo Allah ya ce man ahabba li kana ma'i fil janna duk wanda ya so ni yana tare da ni cikin aljanna ba zai yi tarayya ba a'a yana tare da ni yanzu ina annabi yake ina annabi yana cikin aljanna yau manzo Allah ba shi nan in manzo Allah na nan wani abu ne ba nan sai aljanna ba ne wanda ke nan ina yake jama'a ba shi aljanna ba jama'a
mati lokacin iyaye na shekhanena Allah ya saka Allah sallallahu alaihi wasallam za kusanci Allah subhanahu wa ta'ala ana zikiri sai ran yisi in kuna son kusan wani madaha mai murya wani tayya goman nan Allah ba wani madaha da za ba dama ranan yayi zikiri yayi goman nan Allah ce ni shi Ibrahim wallahi azrata sha ba wani zai manzo Allah jinjina zikiri yabo ajidadi jidadi malaiku su jidadi kamar shi Ibrahim ya dan Allah ta fata gare shi sai kuna gaba ina ba manzo Allah kuna bi kuna bi kuna bi Allah cikin haka nan ne Allah subhanahu wataala shi da kansa ya jidadi muryar shi Ibrahim ina ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da cewa manzo Allah ta karrab wala tajza wadnu wala tafaf wasaltu da ya mahmun anta haqiqati idan cewa lantin mato kusani ba foro ba raji wala tafaf wasal tambaye ne to amri ke ne ma to kuda a ba amri ke ne Allah ne Allah zai ce masa domin ana ina fadi dan nawi amma a can yace anta haqiqati don amma ne za a zartar da shi a yau kai manzo Allah ne zaka zartar da shi me manzo Allah zai ce tabarakta rabbi inna li laka shakirun alani amin awlaita hali abugiyati wa la kanta anni fi haqiqati ayluku wa anta ya rabbahu aini haqiqati ya ubangiji na alkhairinka yamin yawa Allah ta baka komai ba kamin alkhairi ba kai komai kamin alkhairi ba komai ya kare kamin alkhairi yau ma duni alakhirin nan Allah ga alkhairi ina mai gani mai dimi yawa yama ba abu da nake nema sai kai yawa ubangiji wa ikantu anni fil haqiqati ainukum Allah abin da ka fadin nan na tabbatar a haqiqa ni ne ni wa anta ya rabbahu aini haqiqati ya ubangiji na ya mi renona kai ne kai kai ne kai alhamdulillah alhamdulillah wuju jama'a nai da din baki kurai na sun iyaye na shekhana su ya fi mana manzo Allah ke nan wanda ke ba wanda sun shi sai Allah a gurguje ubansa Abdullahi ya aure nana Amina wassa ta dau cikinsa to aka rikici nana Amina ce ba sai na dauki ciki ba irin uswa hudu da mata ke gani bangare illa iyaka al'ada ya yake mu wanda yasa ni san ashe ina dauki cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko wani wata cikin wata ne taran nan manzannai na Allah Annabi Adam Annabi Nuhu Annabi Isa Idris Ibrahim Musa Isa da sunzo su sallama ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin cikin uwarsa ayyakai ranan da za a haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma bashariyar sa take haihuwa hakikanin manzo Allah ba ni haihuwa bane to wannan rana kuma yadda ta nuna sallallahu alaihi wasallam والرسل والأملاق
Sorry.
National Chief Imam of Ghana. Sheikh Tijani Sisi, the Grand Imam of Senegal. Imam for Mpanyinfoa, Ghana. Zongo and Yonfo. Mimiyano Ufri Abang Ekamemo Epae. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asante mantam. Mijia kubisa. الله عمرا طويلا بالصحة والعافية.
ومثلهم في الناس مطلب الشيوخ.